fa yana tayar min da hankali. Rannan na shiga banki. Ina shiga banki ka sanya haka na ga kuɗi tare a cikin muna ce yanzu din nan da mutum ɗaya ne ai tun ma yanda za a yi kuɗi sai ma na yi kuɗi. Haba baba. Amma ba ta hanyar halal fa. Haba baba. Ai ni ban ga kuɗin da zai tsora tare ba ina ga ma. Dan baka gan su bane kuɗin nan sun kai cikin buhun siminti fa. Tun ma to kai amma kai ka ma raina mun ma kai. Ai ni kuɗin gansu fal a ɗakin nan na gaya ma ba su mun yawa ko na haram ne. Ko na haram ne? Ko na haram ne. Ina da damar ɗiban kuɗin nan a cikin gurin nan da ike ba na bane ban ɗebe su ba saboda Hangu haka kai mugu asara? Asara kuma kai ba na bane ba. Kai ni da nake so in ganni na yi kuɗi yau na hau sandi na hau kurola na hau jiwa na hau Inna. Kai ka ce duniyar za ka nema da kuɗi. Ai rage ma uban kowa ta kaji za a jihar Kano. Rashin mutunci za ka yi kenan. Ai ni kuɗi yanzu ko aljani ne ya kamu. Aljani ba. Ko aljani ne. Ba ni ba aljani ba ma. Ka sauraren da kyau yaro. Me yasa za ka yi abin da na ce ka yi ba da kuɗi nake so ba. Yaro. Tabbas kuɗi nake so. Ka je bayan ka buɗa ta za ka ga jariri ka kai shi wani tagun Lagos ka je wallahi ne abin da kake so wallahi ne kuɗi na haram ne na ba ta yi da kuɗi na haram ne